An tashi baram-baram bayan taron neman sulhu da aka yi tsakanin Amurka da ƙasar Iran. Kotu a Najeriya ta yankewa ɗaruruwan mutane hukunci a wata shari'ar ta'addanci mafi girma. Yau take zaben ƙasa a jamhuriyar Benin, ƙasar da ke a yankin yammacin Afirka. Amurka da Iran sun gaza cimma yarjejeniya bayan tattaunawa ta kai tsaye da suka yi a Islamabad, babban birnin Pakistan, a jiya Asabar. Amurka dai na cewa Iran ɗin bata bada tabbaci akan cewa ba za ta ci gaba da shirinta na nukiliya ba. Mataimakin shugaban Amurka J.D. Vance ya ce tattaunawa da ta ɗauki sa'o'i 21, amma kuma a ƙarshe ba a samu cikakkiyar amincewa daga Iran ba. Al'amarin da ya ƙara barin shakku kan tsagaita wuta ta kwanaki 14 da aka fara. To sai dai Pakistan ta buƙaci ɓangarorin biyu da su ci gaba da mutunta yarjejeniyar ta tsagaita wuta, tana mai cewa tana fatan ci gaba da zama mai shiga tsakani domin sake buɗe sabuwar tattaunawa tsakanin Amurka da Iran a kwanaki masu zuwa. China ta ce za ta dawo da wasu hulɗoɗi da ta dakatar a tsakaninta da ƙasar Taiwan, ciki har da zirga-zirgar jiragen sama kai tsaye da kuma shigo da kayayyakin ruwa daga tsibirin. Matakin da yana zuwa ne bayan ganawar da aka yi tsakanin shugaban China Xi Jinping da jagorar jam'iyyar Kuomintang a can Taiwan, inda suka yi kira ga zaman lafiya. Dangantaka dai tsakanin bangarorin biyu ta kasance cikin tashin hankali tun shekarar 2016, a lokacin da China ta dakatar da hulɗa da gwamnatin Taiwan tare da ƙara yawan motsin sojoji a yankin. China dai ta sake jaddada cewa tana ɗaukar Taiwan a matsayin bangare na ƙasarta, duk da cewa tsibirin na tafiyar da mulkinsa ne da kansa. Wata babbar kotu a Najeriya ta yankewa sama da mutum 300 da ake zargi da ayyukan ta'addanci hukunci a wata babbar shari'a da aka yi cikin tsokin kwanaki 4 a ƙasar. An fara shari'ar ne a ranar Talatar da ta gabata, inda da dama daga cikin waɗanda ake zargin suka amsa laifukan da gwamnatin ke tuhumar su da aikatawa. Bayan haka an yanke musu hukunci har zuwa ɗaurin shekaru 20 a gidan yari bayan sun gurfana a gaban alƙalai 10. Babban lauyan gwamnatin Najeriya ministan shari'a ya ce daga cikin shari'o'i 508 an samu hukunci a kan 366. Najeriya dai na fuskantar matsalar tsaro mafi muni, musamman ma a yankin arewacinta, inda ake fama da rikicin da ya shafe sama da shekaru 10. Ƙungiyoyin ta'adda ciki har da Boko Haram da ISWAP na daga cikin waɗanda ke na gaba-gaba. Akwai ma ƙungiyoyin masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Yau take ranar zaɓe na shugaban ƙasa a jamhuriyar Benin, zaɓen da ake ganin ministan kuɗi Romuald Wadagni zai iya kasancewa a kan gaba. Wadagni ya jagoranci cigaban tattalin arzikin ƙasar ta Benin cikin shekaru 10 da suka gabata, duk da matsalar hare-haren 'yan bindiga da ke faruwa a arewacin ƙasar. Kusan masu kada ƙuri'a miliyan 8 ne suka cancanci zaɓe a Benin domin zaɓen wanda zai gaji shugaba Patrice Talon, wanda ke kammala wa'adinsa na biyu kuma ake mara Wadagni baya. Sai da fitowar jama'a na iya zama kalubale a zaben sakamakon raguwar sha'awa da ta bayyana a lokacin yakin neman zaɓe. Dan takarar adawa Paul Humphrey shine ke kalubalantar Wadagni, amma kuma yakin neman zabensa ya kasance mai rauni. Shugaban kasar Djibouti Ismail Umar Guyelle ya sake lashe zaɓe da kaso 97 cikin 100 a cikin ƙuri'u da aka kada a jiya, kamar yadda kafafen yada labarai na gwamnati suka ruwaito. Wannan nasara ta ba shi wa'adi na 6 kenan, yana tsawaita mulkinsa na tsawon shekaru 27 a ƙasar. Guyelle mai shekaru 78 ya fafata ne da ɗan takara ɗaya tilo
daga bangaren adawa, yayin da manyan jam'iyyun adawa suka kauracewa zaɓe tun wato shekarar 2016, suna mai zargin rashin gaskiya a tsarin zaɓe a Djibouti. Rahotanni dai na nuna cewa kaso 80.4 cikin 100 na masu kaɗa ƙuri'a su ne suka fito a zaben da aka yi a ƙasar a shekara ta 2021 ma. Shugaban na Djibouti Ismail Omar Guyelle ya lashe da sama da kaso 70.97 cikin 100 na ƙuri'un da aka kada a lokacin. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan. Yanzu ko zan miƙa ga Muhammad Tijjani Hassan da zai kawo mana rahotannin mu na safiyar yau. DW sharhunan bayan labarai. To ma sauraro barkanmu da warhaka. Yau take ranar zaben shugaban kasa a jamhuriyar Benin, inda 'yan takara biyu kacal ke fafatawa yayin da kasar ke cikin yanayin rashin tsaro a arewacinta da kuma mayar da 'yan adawa saniyar ware. A Najeriya, hukumar lura da zirga-zirgar jiragen saman kasar Nama ta yi gargaɗin rugujewar ayyukanta saboda rashin kayan aiki, lamarin da ya saka matafiya cikin fargaba. Sannan tsagaita wuta a yakin Iran da kawancen Amurka da Isra'ila ya saka kasashen Afirka na kudu da hamadar Sahara yin kyakkyawan fata game da sake farfadawar harkokin kasuwanci da ya fada cikin mawuyacin hali. Akwai sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar mu ta Afirka da kuma rahoton mu na kundin 'yan mata, duk a cikin shirin sharhunan bayan labaran wanda ni Muhammad Tijani Hassan zan kawo muku. DW. Toma Dalla. A wannan Lahadin ce al'ummar jamhuriyar Benin ke gudanar da zaben shugaban ƙasa, yayin da shugaba mai barin gado Patrice Talon zai sauka daga kan mulki bayan wa'adi biyu. 'Yan takara biyu ne dai kacal ke fafatawa a zaben da ke zuwa ana tsakiyar rashin tsaro a yankin arewacin ƙasar, tare kuma da barkewar muhawara kan rashin damawa da 'yan siyasa a cikin lamarin. Zainab Muhammad Abubakar ta yi mana nazari kan wannan zaɓe mai cike da ƙalubale, ga kuma rahoton da ta haɗa mana. Ɗan takara guda biyu ne da yake fafatawa a zaben na yau. Haɗakar jam'iyyun da ke mulki ta Progressive Union Renewal da kuma Republican Bloc ta tsayar da Romuald Wadagne, ministan kuɗi na dogon lokaci a Benin kuma jigo a gwamnatin Talon. Yana takara ne a bisa aƙidar ɗorawa daga inda aka tsaya, bayan shekaru da dama na gyare-gyaren tattalin arziki da ayyukan ci gaba. Ya ce, ba za mu iya yin komai ba cikin dare ɗaya, musamman ma a ƙasa da ba ta da albarkatun ƙasa da yawa. Mun dai fara, ƙoƙarinmu na haɗin gwiwa a cikin 'yan shekarun nan yana ba mu damar samun ƙarin ƙarfi, kuma za mu mai da hankali akan inganta rayuwar al'umma, domin idan muna so cikin shekaru 5 ko 10 ko 15 Benin za ta zama ƙasa mai daraja, inda matasa duk inda suka je za su iya magana da matasa na dukkan ƙasashe cikin alfahari. Yanzu dole ne mu mai da hankali, mu ba ku hanyoyi da yawa da ƙarin tsari domin isa wannan mataki. Dan takarar adawa shine Paul Hongpe, tsohon ministan al'adu wanda ke wakiltar jam'iyyar Kauri Forces wato FCBE a takaice. Shi ne kaɗai ɗan adawa da ya cika shika-shikan amincewa da shiga takara. Ga abin da yake cewa a ranar ƙarshe na yakin neman zaɓe ga magoya bayansa a Cotonou, fadar mulkin Benin. Kuna iya ganin cewa a cikin waɗannan shekaru 10 an samu matsaloli masu tarin yawa. Mun samu rarrabuwar kawuna, shi yasa muka yi imanin cewar muna buƙatar sulhu a matakin ƙasa. Wajibi ne mu zauna mu tattauna matsalolin ƙasarmu. Ina kira a gare ku da mu zaɓi alƙiblar siyasa da muke buƙata tare. Kuma daga wannan ranar ta 12 ga watan Afrilu za ku fara jin wani saƙo na daban. Babbar jam'iyyar adawa a ƙasar, Le Democrat, ba ta cikin wannan zaɓe, bayan da ɗan takararta ya gaza samun amincewar da ake bukata daga 'yan majalisar dokoki. Wata doka da masu nazarin lamura suka ce ta takaita gasa cikin lamuran siyasa. Frank Kinimvo, masanin kimiyyar siyasa ne a jamhuriyar ta Benin. Ya ce ina ganin fafatawar bata daidaita ba, domin an yi gyare-gyaren tsarin jam'iyyu, kuma a bayyane take cewar sakamakon wannan tsari shine jam'iyyun da ke cikin haɗakar mulki na shugaban ƙasa mai ci sun yi amfani da wannan damar garan bawul don cin gajiyarsu, don haka yanzu suna da iko fiye da sauran jam'iyyun ƙasar.
Zaben na yau da yana zuwa ne bayan wa'adin shekaru 5 sau biyu na shugaban ƙasa mai barin gado Patrice Talon, wanda ya tsallake rijiya da baya daga yunkurin juyin mulki na soja a watan Disamban shekarar 2025, wanda sojojin ECOWAS da na tarayyar Najeriya suka rusa. Duk da cewar gwamnatinsa ta samu ci gaban tattalin arziki mai ƙarfi, akwai zarge-zarge na musguna wa 'yan adawa da take hakkin ɗan adam. Benin na fuskantar rikici a yankin arewacin ƙasar da kan iyakokinta da ƙasashe kamar Nijar da Burkina Faso da ke ƙarƙashin mulkin soji. Wajibi ne sabuwar gwamnati ta mai da hankali kan tabbatar da tsaron iyaka da kuma ƙarfafa ci gaban tattalin arziki. Rahoton Zainab Muhammad Abubakar kenan. To idan muka nufi Najeriya, hukumar kula da sararin samaniya da kuma zirga-zirgar jiragen sama ta ƙasar Nama ta ce nan ba da daɗewa ba ayyukanta za su fara fuskantar ƙalubale sakamakon raunin na'urorin da take amfani da su. Hukumar ta yi gargaɗin cewa muddin hukumomi ba su kawo ɗaukin gaggawa ba, sararin samaniyar Najeriya na dab da zama mai cike da haɗari dangane da zirga-zirgar jiragen sama. Wakilinmu na yankin Niger Delta Muhammad Bello ya aiko mana da rahoto kan wannan batu. Hukumar da ta National Airspace Management Agency wato NAMA da ke lura da zirga-zirgar jiragen sama a sararin samaniyar kasar ta ce sararin samaniyar kasar na gab da fadawa cikin yanayi mai cike da hadari na game da yadda jiragen sama ke zirga-zirga. Sakamakon raunin na'urorinsu na Tracon masu lura da yadda jiragen ke sauka da tashi da kuma tafiyar su a sararin samaniyar kasar. Muhimmancin aikin dai na nama a harkokin zirga-zirgar jiragen na sama ya sa na tuntuɓi wani da ya ɗau shekaru da dama yana tukin jirgin sama, Kaftin Bala Jibran, inda ya bayyana takamaiman aikin na nama da ke neman durƙushewa yanzu. Su ne suke magana da jirage a sama, su ne suke magana da pilots a ƙasa, ko motoci da suke zirga-zirga a cikin airport to dole suna da rediyo a ciki kuma suna magana da tawa don kafin su je wuri sai an ba da izini. Ko tashin in yayi za a ce masa in ka tashi ka miƙe tsaye sai ka tashi ya nuna kamar ka yi tafiya ta minti 2 sai kai hagu ko a ce kai dama ko sai ka yi tafiya ka kai tsawon kafa 5,000 a sama kafin na kai hagu ko kai dama duk da za a gaya maka. Ba za mu yi mamaki ba idan aka ce Tracon ta fara samun matsala saboda shekara 18 ko 20 ma da suka wuce za a ce aka yi ta. In dai ba a mata gyara na yau da kullum za ta iya samun matsala tabbas. Hukumar dai ta nama ta koka kan yadda wasu daga na'urorin nasu ke son a sabunta su a dalilin cikar wa'adinsu na ɗaukar tsawon shekaru 10 suna aiki. Inda matuni raunin waɗannan na'urori ya fara shafar ayyukan hukumar shekaru kusan 5 da suka wuce. Kuma hakan karya ka'idar kungiyar sa ido a harkokin zirga-zirgar jiragen sama ta duniya ta ICAO ne. Watanni 4 baya dai an taɓa jiyo ministan sufuri na ƙasar Mr. Festus Keyamo yana batun cewa gwamnati na sanar da raunin waɗannan na'urorin hukumar ta nama kuma an shirya gyaran su. Ya ce shugaban ƙasa ya amince da a waro wasu kuɗaɗe na musamman don aiwatar da wasu gyare-gyare a hukumar ta nama. Wannan yanayi dai da hukumar ta nama ta shiga tuni ya fara sa fargaba ga ɗimbin matafiya ta jiragen sama a ƙasar, kamar da yadda wata LCM wata da ita ma ke amfani da jirgin na sama a tafiye-tafiyenta take cewa. Ta ce na'urorin hukumar nama mun samu labari tsaffi ne kuma ba na zamani ba, kamata ya ɗau matakan da suka kamata. Bayanai dai sun nuna yadda hukumomin Najeriya suka kaddamar da fara aikin sabunta kayayyakin aikin hukumar ta nama a shekarar 2001 da wani kamfanin kasar Faransa zai yi kwangilarsa, inda kuma aka bayyana kimanin biliyoyin nerorin da za a kashe, kuma daga dukkanin alamu kamar ba a yi aikin ba. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta. To yanzu kuma sai batun kiwon lafiya a jamhuriyar Nijar. A birnin Maraɗi da ke zama cibiyar kasuwancin jamhuriyar Nijar ɗin shekaru 7 bayan buɗe babbar asibitin koyarwa da kuma maganin cutuka masu tsanani da ake kira Hopital de Reference. Jama'a na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan gudunmuwar da wannan asibiti ke bayarwa wajen inganta lafiyar al'umma a matakin ƙasa da ma a cikin jihar baki ɗaya. A cikin wannan rahoto wakilin Salisu Kaka ya tattauna da al'ummar birnin na Maraɗi don jin ra'ayoyinsu kan irin tasirin da wannan asibiti ke yi, musamman ma wajen rage fita kasashen waje domin neman lafiya. Ita dai wannan babbar asibitin koyarwa ta jihar Maradi wadda ake kira da suna Hopital de Reference de Maradi. An kaddamar da ita ne a hukumce a ranar 12 ga watan Afrilun shekara ta 2019. Asibitin dai na da ɗakunan jiya tsakanin 500 zuwa 550 da kayan aiki na zamani da kuma ƙwararrun ma'aikata.
domin ba da kulawa ta musamman ga marar lafiya da ke zuwa daga ko'ina cikin ƙasa da ma ƙasashe makwabta. Ta la'akari da irin na'urori na zamani da gwamnati ta saka a cikin wannan asibitin, a cewar Dr. James Didier yayin wata ziyarar gani da ido da ministan kiwon lafiya ya kawo a kwanakin baya. Ba su da wasu dalilai da za a yasa su tura wani waje domin neman magani. Allah ya yarda ba mu da dalilin da za mu ce mun kai mutum wani guri saboda mushi wani aiki. Shi ne wajen fannin kariya, wajen ciwon kashi, wajen ciwon daji, wajen ciwon kunne, wajen ciwon kwakwalwa, wajen dajin kwakwalwa, duka wannan yanzu muna iya sunan ga a nan hospital reference ne Maradi. Kuma da bincike bisa kan duk an cutuka ko laboratoire da an kai wanda ake bincika ta an cutuka wanda ake cewa anatomy pathology, busan shi za mu iya gane in mutum ya zo wani irin cuta ne a gare shi. Daga lokacin buɗe likitar zuwa lokacin da aka fara gudanar da aiki a hukumce, gidan asibitin ya kawo gudunmuwa matuƙa gaya wurin inganta lafiyar al'umma, kamar yadda Abdu Danneto, kakakin ƙungiyar farar hula ta Kodaye ya bayyana. Lallai hospital de reference ta Maradi ta kawo alheri mai yawa. Na farko ta kawo ragi bisa ga mutanen ƙasanmu da ke hita ko su ta Tunisia ko su ta Maroc, abu ya zo musu har gida, kenan an samu sauki. Danjin koyaya sauran al'umma suke kallon irin tasiri da kuma gudunmuwar da wannan gidan asibiti yake kawowa. DW ta yi hira da wasu mazauna birnin Maradi ga abin da suke cewa. Tana da muhimmanci domin Allah domin annabi a lokacin baya an yi lokacin da daga nan Maradi sai an tai Zandar kusa, daga nan Maradi sai ka tai Katsina ko Kano, sai an ta Yamai, sai an ta Tunisi, sai an ta Algeria ko ba komi, al'umma an kawo mata sauki. In ka ɗauka har makwabtanmu nan kusa-kusa wallahi suna zuwa ana musu magani cikin wannan asibiti. Likita ce wadda bakin gwalgwado kana zuwa a tarbe ka kuma a biya maka bukata. Menene biyan bukata? Akwai ƙwararrun likitoci waɗanda duk ciwon da ka je da shi akwai inda za a tura ka. Salisu Kaka, DW Hausa daga birnin Maradi a jamhuriyar Niger. To a nan kuma kasashen Afirka musamman ma na yankin kudu da hamadar Sahara na fuskantar wani sauƙi na ɗan lokaci bayan sanar da tsagaita wuta a tsakanin ƙawancen Amurka da Isra'ila da kuma Iran tare da sake buɗe mashigin Hormuz domin zirga-zirgar kasuwancin jiragen ruwa. Muntaka Ahiwa ya duba mana wannan batu ga kuma rahotonsa. Wannan matakin ya kawo ɗan sauƙi ga kasuwanni cikin gaggawa inda aka fara ganin hannayen jari da darajar kuɗaɗe a wasu ƙasashen suka fara tashi. To sai dai masana harkokin tattalin arziki na ganin cewa murmurewa mai ɗorewa dai zai ɗauki lokaci. Masanan sun kuma ce duk da cewa wasu ƙasashe sun yi nasarar rage hauhawar farashi bayan misali lokacin annobar corona. Wannan sabon rikici na iya dawo da matsin lamba musamman ta hanyar tashin farashin mai da takin noma na zamani da ma makamashi na iskar gas. A ƙasar Afirka ta Kudu ga misali, al'umma sun fara jin ɗan sauƙi bayan tashin farashin man fetur a farkon wannan wata na Afrilu. Wasu direbobi dai sun bayyana jin daɗi bayan fahimtar cewa ƙarin bai kai yadda suke tsammani ba, duk da cewa man diesel ya tashi matuƙa. A unguwannin talakawa da ke yankin Cape Town, ana ci gaba da samun damuwa inda wasu ke cewa hauhawar farashin wutar lantarki da abinci da ma sufuri na iya ƙara matsin rayuwa da ake ciki. To sai dai bayan sanar da tsagaita wutar, darajar kuɗin ƙasar na rand da hannun jarin gwamnati game da kasuwanni sun fara farfadowa. Ƙwararru dai na cewa duk da wannan sauƙin, to farashi na iya sake tashi idan har rikicin ya sake tasowa. Domin kasuwar makamashi ta duniya har yanzu ba ta da kwanciyar hankali da ake tunani. Sun kuma ce idan farashin ya tashi, to yakan ɗauki lokaci ne kafin ya sauko. A ƙasar Ghana da ma wasu ƙasashen yammacin Afirka, an yi gargaɗin cewa tasirin zai iya shafar farashin abinci da na makamashi inda yake iya ƙara nauyi a kan iyalai, musamman masu ƙaramin ƙarfi. Wani ɓangaren kuwa masana na ganin wannan rikicin ya sake nuna yadda Afirka ke dogaro da kasuwannin makamashi na musamman ƙasashen ƙetare. Ana da ya kira ga ƙasashe da su ƙara zuba jari a harkokin matatun mai da samar da makamashi na cikin gida, masalan ƙasashe irin su Najeriya da Angola da kuma Libya. A ƙasar Afirka ta Kudu kuwa an fara tattaunawa ne
akan rawar takawa daga Iran a matsayin abokiyar hulɗa, yayin da wasu ke ganin dole ne a sake duba dogaro da makamashin ƙasashen ƙetare baki ɗaya. A takaice dai tsagaita wutar ta